Bismillahirrahmanirrahim. Kishiyar uwa ce Sila. Babi na 19. To masu saurare dai kada ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa. Ta yanda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comments har ma da sharing zuwa group ɗinku. Idan ba ku manta ba a baya mun tsaya a inda hankalinta bai gama gushewa ba sai da ta ga Asfa da ciki har ya ɗan turo a gabanta. To a nan muka tsaya yanzu kuma za mu ci gaba. Nan ta fita daga hayyacinta tana mai neman hanyar zubda shi tunda ita ta san ba za ta taɓa haihuwa ba don babu mahaifa a jikinta. Ɓangaren yaya kuwa duk lokacin da Asfa ta ziyarce ta duk da cikin da ke jikinta haka za ta yi ta cila mata uban aiki. Duk da Alhaji Nuruddin na gani amma haka zai yi kumta bakinsa har su tafi. Asfa akwai haƙuri ba taɓa kawo masa ƙorafi ko sau ɗaya ba. Duk da ba yaya kaɗai ba ce ta takura mata har da anti Hindi wanda har wankin kayanta tana mata. Sai Alhaji Nuruddin bai taɓa sani ba. Ranar da kuwa ya zo ya gani lokacin cikin Asfa ya kai wata 9. Haihuwa ko yau ko gobe. Har dungurin Asfa take tana zunkuɗinta. A take mata saki ɗaya ya kora ta. Tafiyarta da kwana 4. Allah ya sauke Asfa ta haifi ɗa namiji. Sai dai sosai ta shiga damuwar rashin anti Hindi a gida. Nan da shiga bashi baki akan ya maido ta amma fireki. Sai ma gwada bacin ransa dai akan yawan damunsa da ta yi. Sai dai irin horo wutar da iyayen anti Hindi suka da ba da baki ya saka ya maido da anti Hindi. Bayan kyakkyawan wannan ɗin da ya mata akan matarsa. Sai dai bai san wannan karan da shirin da ta shigo ba. Dan tuna Allah ya haɗa ta da wata tsinanniyar mata a mota. Wacce ta haɗa ta da wani kasurgumin boka. Sai dai ta canja takunta. Sosai take nuna Asfa ƙauna a gaban idanun kowa. Sai dai a bayan fage ta tsani ta kamar yadda ta tsani ranar mutuwarta. Ranar suna yaro ya ci suna Janet. Sai dai ranar da ya kai kwana 11 da haihuwa. Ya amsa kiran Ubangiji. Sakamakon ciwon ciki. Alhaji Nuruddin ya fi Asfa damuwa. Yayi kuwa cewa ta yi an rage iri. Dama kwata-kwata ba ta ƙauna haɗa iri da jinin Asfa. Bayan wata 4 Asfa ta kuma samun ciki. Lokacin arzikin Alhaji Nuruddin kamar daɗaɗin kuɗo shi ake yi. Dan tuni ya dankara wa yayi gini a Sardauna Crescent mai ɗauke da floor bedroom da kuma safe content guda 2 da ma keken tsakar gida. Tuni yaya ta zuba 'yan haya a can gidan tana tudun wada ta kuma dawo Sardauna Crescent ta saka wasu 'yan haya. Sai dai bala'in yaya ya saka duk 'yan hayan da suke gidanta ba sa haura shekara guda saboda tsabar ƙaunarta da kuɗi. Don wasu ba sa rufe wata 3 ko 4 take zuwa tana roƙonsa akan su bata kuɗin hayan shekara mai zuwa. Za ta sayi kayan abinci, ɗanta baya ƙasa. Wasu kuma tsabar bala'i da gorin ai gidana ne yake saka matan saka mazajensu a gaba. Kansu tashi su kama wani gida. Shi ma kuma Alhaji Nuruddin ya dankare wani makeken gida mai ɗauke da fat 2. A wannan lokacin kuma Allah ya haɗa sa da Baba Muda. Ya ɗauke sa gadi a gidansa. Sosai shakuwa ya shiga tsakanin Baban Muda da Asfa. Don ta kasance mara wulaƙanci da na ƙasanta, saɓanin anti Hindi, kullum ta girki sai ta saka masa. Sai dai fa mutuwar 'ya'yan Asfa ya zama kamar wutar daji. Nan da nan ta samu ciki amma da zarar ta haifi ɗan. Wani bai yin awa 2 ya koma, wani kuma kwana guda. A haka sai da ta yi 'ya'ya 4, da wanda ta so mai kuma idan an haɗa 5. Tun daga nan kuma sai haihuwar ta tsaya. Sai kuma wani irin sauyin hali daga Alhaji Nuruddin. Kwata-kwata ya canja mata. Sai abin da anti Hinda ta ce a gidan ake yin sa. Ya zo ya zamana idan ka ga Alhaji Nuruddin a ɗakin Asfa, to ya je biyan buƙatarsa ne. Yana gamawa kuma yake tashi ya bar ɗakin. Ko wanka bai iya yi a ɗakin. Cikin haka Allah ya kuma bata ciki bayan tsawon shekaru 5. Duk a lalace ta fita hayyacinta. Sai dai daga Alhaji Nuruddin har anti Hindi babu wanda ya san da cikin. Sai ita kaɗai da kuma Baba Mada, wanda yake kai mata ruwan addu'a duk bayan kwana 7. Dan ya fahimci halin da take ciki, kuma ya ga ciki a jikinta, wanda ya daɗe yana zargin anti Hindi da mutuwar 'ya'yanta. Tuni aka daina bata abinci, har sai da cikinta ya shiga wata 7, kamin anti Hindi ta gane. Aikuwa ta kaɗu sosai, sai dai duk iyayenta akan kada cikin ya zo duniya sai da ta zo. Domin cikin dare ita kadai ta haifi 'yarta kyakkyawa mai kama da ita tas, sai kuma irin kalan hasken kakarta da ta biyu. Dan Asfa irin fararen nan ne tas, yayin da Asma'u take ja irin fatar yaya.
ita da kanta ta yanke wa Asma'u cibi. Kasancewar ta tanaji komai, ta kuma gyara jikinta tare da wanke ‘yarta. Washe gari da safe da kanta ta nufi ɗin Anti Hindi. Ta shaidawa cewa ta haihu, don ta samu Alhaji Nuruddin lokacin bai kai ga fita ba. Abin da ya bata mamaki babu wani murna, illa kawai Allah ya raya. Saka mata sunan da kika ga ya dace. Ya faɗi yana tashi ya hau sama. Jiki a sanye Asfa ta fito ta nufi wajen Baba Mada. Ta shaida masa. Aiko cikin farin ciki ya bi ta baya ya tsaya a ƙofar faɗin. Ta kawo masa Asma'u ya amshe ta. Wanda lokaci guda ya ji wani irin soyayya ta shiga zuciyarsa. Baba Mada ka yi mata huɗuba, ka sanya mata sunan da kaga ya dace da ita. Da sauri ya kalle ta tare da faɗin a ‘yata. Wannan hurumin mahaifinta ne, shi ne ya dace ya yi haka. Sun kuyar da kai asibiti tana jin hawaye na gudu a fuskanta. Cikin kuka ta furta, ka yi mata huɗuba baba, shi ya bani damar haka. Ajiyar zuciya Baba Mada ya ta da yi mata kiran sallah a kunne. Sannan ya raɗa mata sunan marigayiya matarsa wato Asma'u. Sannan ya miƙa mata tare da faɗin, Allah ya raya Asma'u. Hawa yake shirin zubowa daga idanun Baba Mada. Ya yi saurin barin wajen. Kwanan Asfa 5 da haihuwa, bayan Isha'i tana kwance tana jijjiga. Asma'u da ke kuka. Kamar daga sama ta ga mutum ya faɗo, tana ɗaga ido suka da idanu. Aiko ta ji wani irin tsanarsa ta dake zuciyarta. Har ba ta san lokacin da ta saki mugun tsaki ba ta juya. Shi ko wani irin tausayinta yake ji, amma bai san me yasa ba. Duk sa'ad da ya kalle ta, sai ya ji ya tsane ta. Ba kuma ya son ganin ta kwata-kwata. Ke, shi ne abin da ya faɗa a dake. Ko ɗagowa ba ta yi ta kalle sa ba. Ke ‘yar buzaye, ba da ke nake yi ba? Ya kuma daka mata tsawa. A mugun fusace ta ɗago tare da faɗin. Tabbas ni ‘yar buzaye ce, kuma zan tabbatar maka da ba a yi wa buzuwa wulaƙanci ta kyale. Idan ka haifi cikin uwarka Khadija, ka sake ni kuma wallahi ko kallon Najeriya ba zan sake ba. Balle kuma kai. Wani irin zaro idanuwa yana mai nuna kansa tare da faɗin. Ni ke faɗawa haka? Idan na sake ki kina da gidan uban da zaki je ne? Harara ta maka masa. Ita kanta bata san dalilin da yasa waɗannan maganganun suke fitowa daga bakinta ba. San ba haka take son faɗa ba. Amma sai ta ji harshenta ya juya zuwa wani zancen daban. Na gwammaci karuwanci da zama da kai Nura. Haka kika ce? To ki je na sake ki saki 2. Yana gama faɗin haka ta miƙe, dama Asma'u na jikinta. Kafar ta ɗaya ta kama ta jefar akan gadon. Sai ta tsandara ihu. Ko waiwanta ba ta yi ba, ta dauke jab ta bangaje shi za ta bici. Haka nan ta ji tsanar Asma'u ya ɗansa a ƙirjinta from nowhere. Saurin rikota Alhaji Nuruddin ne tare da faɗin baki da hankali ne? Ina za ki tafi ki barta? Fiskewa ta yi da ƙarfi da faɗin dama da ita na zo? Ka ba ta abincin da ke ƙirjinka ta rayu. Tana gama faɗin haka ta ingiza sa ta fita. Antin da ke makale sai saurin barin wajen tana dariya. Alhaji Nuruddin kuwa biyo Asfa yayi Asma'u riƙe a hannunsa. Yana kwala kiran sunan Asfa. Amma har da gudu ta ƙarasa ficewa daga gidan. Tun daga ranar rainai Asma'u ya koma hannun Alhaji Nuruddin. Gaba ɗaya soyayyar mahaifiyarta ya koma kanta. Sai dai kuma fit aka cire masa ƙaunar Asfa. Kwata-kwata ya manta da ita a ƙwaƙwalwarsa. Sai dai antin da ta kashe maciji ne bata sare masa kai ba. Domin ko ta kanta bai ba, komai ‘yarsa. Asma'u na da shekaru 5 an ta wani gagarumin aikin da Alhaji Nuruddin ya tsani ‘yarsa, ya kuma fita daga harkanta. Ba ƙaramin wuya Asma'u ta sha ba a hannun Anti Hindi, har ta kawo yanzu da izinin Allah. Sosai Asma'u ke kuka lokacin da Abu ya kai mata ƙarshen labarin. Sai dai bai san komai game da Anti Hindi ba. Bai san cewa ita ta yi asiri yake wulaƙanta Asfa ba. Sannan bai san ita ta yi wa Asfa asiri ba. Har ta zage sa ba tare da tunzura sai sake ta. Sannan bai san ita ce ta shiga tsakaninsa da ‘yarsa ba. Abin da kawai ya sani shine yana jin zafinta duk lokacin da ya haɗa idanu da ita. Sannan kuma da zaran ya bar wajenta, sai ya ji bala'in tausayinta ya mamaye masa zuciya. Kuma har yau akwai ƙaunarta kunshi a zuciyarsa. Sai har yanzu abin da yake basa mamaki shine rashin dawowa ta duba Asma'u. Cikin sarkewar kuka na kalli idanuwa da suka yi jajir na ce Abu, ina son ganin mahaifiyata don Allah. Ina so ganin ta in kwanta a jikinta ko sau ɗaya ne. Ajiyar zuciya ya sauke tare da faɗin insha Allah jibi. Za mu tafi Agadas. Insha Allah mahaifiyarki tana cikin ƙoshin lafiya. Ɗaura kaina ne akan ƙafafun abuna na cigaba da kuka. Shi kuma yana lallashi na. Shi da kansa ya maida ni gidan yaya. Sai faɗa take tana bala'i akan me yasa na biya ta gidan Abu.
kuma na san ba komai take faɗa ba illa asarar kuɗin da za ta samu yau da na yi mata. Don ko da muka koma gidan 5 ta wuce, kuma 'yan kamfani tuni sun tashi, don 5 PM suke tashi. Abu sai baki yake bata. Daga ƙarshe da ya ga ta ki sauka sai ya saka hannu a aljihu, ya dubo kuɗin da bai san adadinsa ba ya miƙa mata. Aiko ta washe baki tare da karɓewa. Daga nan ya samu hanyar shigo mata da tafiyar da za su yi zuwa jibi. Take ta ɗauke wuta. Can kuma ta shiga sababi da bambami. Akan dangin mamana sun sake jehowa Abba asiri. Ɗanta ya dawo cikin hayyacinsa. Yanzu kuma ana son wurgasa cikin bala'i. Kuɗi ya kuma irgowa tare da miƙa mata yana faɗin. A dai ya haƙuri yaya. Insha Allah babu abin da zai faru. Dama so nake kamin na aurar da Asma'u. In sada ta da dangin mahaifiya. Karbe kuɗin ta yi tare taɓe baki tana faɗin. To Allah ya kiyaye hanya. Amma menene na wani binta tunda ita ta watsar da diyarta? Kai ka amshe ta. Ai ni wallahi ban ƙaunar matan nan. Duk macen da za ta iya barin jaririyar kwana 5 ta tsallake ta yi gaba. Har tsawon shekaru 17. Har ta kira kanta da uwa, cir wallahi. Ni ba dan ka matsa ba, babu abin da zai saka na bar ku tafi wallahi. Dan murmushi yayi tare da faɗin. Yaya, a dai mana addu'a. Goro ta wurga baki sannan ta ce, kullun cikin ta muke ai. Bai ƙara cewa komai ba, sai satan kallo na da yayi. Ina matsar hawaye. Dan maganar yaya ya tsaya min a rai. Musamman yadda take furta kalmar tsana ga mahaifiyata. Abu na fita na tashi fu na shige ɗaki. Shegiya. Fadin yaya har tana wani jan yaɗin. Ni ban ma san tana yi ba. Na riga da na shige ɗaki. Amai na tarar da Kulsum na kwararawa kamar za ta amayar da 'ya'yan hanjin cikinta. Da gudu na ƙarasa na taimaka mata don ta yi kace-kace da ɗaki. Kuma ba ƙaramin galabaita ta yi ba. Sai da na taimaka mata na kai ta bayi don wanke jikinta. Sannan na dawo na gyara ɗakin na fesa turare. Sannan na cire yunifom ɗina na faɗa bayi don yin wanka. Da lokacin har Kulsum ta fito tana kwance a gado. Zazzaɓi ya kama ta. Duk sai ta bani tausayi. Bayan na yi wanka na fito na zara doguwar riga mara nauyi. Don wani irin zafi ake yi. Gashi bai fi saura kwana 40 ba a fara azumin watan Ramadan. Wayata da na daɗe ban kula ta ba na ɗauko. Na jima ina kallon wayar. Don duk lokacin da na riƙe wayar ya Usmin nake tunowa. Don shi ya saya min wayar. Ba kuma zan taɓa mantawa da ranar ba. Don a gaban ɗimbin jama'a ya furta yana ƙaunata. Hawayen da suka zararo min ne na share tare da shiga wayar. Ban da concert ɗin kowa sai na wannan saurayin Aunty Kulsum ɗin. Kamar zan goge sai na fasa na shiga gallery. Ina kallon pictures ɗina da kuma na Usaimin. Akwai wanda ya min lokacin da ya fara gani na a asibitinsa, wanda ban ma san ya ɗauka ba. Sai kuma wanda muka ɗauka tare. Lokacin da ya zo gidan yaya na fita a sace, a jikin motarsa baka sanye nake da farin hijab har ƙasa. Shi kuma wata navy blue yadi ne irin mai sharsharan nan a jikinsa. Don hatta farin singlet ɗin jikinsa ana gani murara. Gaba ɗaya mu mun washe tatituti ɗinmu. Ban san lokacin da na fashe da kuka ba, ta da rungume wayar ba. Sai da Kulsum da ke fama da kanta ɗan jabargon da ta rufe da shi. Har fuska ta ce lafiya Asma'u. Ko kula ta ban yi ba sai ma ci gaba da kuka na yi. Sai na ɗan rage sautin. Ranar tafiya. Gaba ɗaya jikina a sanye yake haka na fiddo kayana. Abuna ya sha wani ɗan uban sun shadda. Kana gani ka san yau ne ya fara saka shi. Sai fara'a yake yau zai je ya ga mamana. Ni kuma haka nan na ji gaba ɗaya jikina ya yi sanyi. Sallama muka yi wa yaya. Sai wani taɓe-taɓen baki take yi tare da faɗin. To a dai ta karanta tali ilafi idan an isa kasar. Murmushi kawai Abbi tare da ƙara ajiye mata kuɗi muka fita. Abin na saka jakana na shiga baya. Abuna ma bayan ya shiga dan Baba Shehu ne zai kai mu airport. Har da Baba Muda. Dan tare za su yi mana rakiya. Baba Muda sai tsokana ta yake yi wai yau sai Nijar. Zan je na ga mamata. Duk jinsu nake yi amma na kasa sakin jikina. Dan ji nake kamar wani abu zai faru da ni kamin mu kai Nijar. Ji nake kamar na buɗe idanuwana na ganna a gaban mahaifiyata. Su Baba Muda ba su baro airport ba sai da jirgin mu ya ɗaga. Muna sauka a ƙasar da mahaifiyata take. Na ji wani sanyi tare da bugun zuciya a lokaci ɗaya. Ban san na danƙe hannun Abu ba. Sai da ya tambaye ni, Asma'u ya aka yi? Kwantar da hankalinki insha Allah yau zaki ga mahaifiyarki. Ban biya ta wajen abokin Abu ba, wanda shine sanadiyyar haɗuwarsa da mahaifiyata. Saboda tuna anti Hinda ta raba su. Kai tsaye unguwar su mama na muka nufa. Sai dai gaba ɗaya unguwar ta canza. Dan rabansa da Agaza sun aurensa da mahaifiyata. Shekaru 37 kenan. Da tambaya ya gano wajen da gidan yake. Sai dai abin da ya ɗaga masa hankali shine
ganin wajen ya koma ma keken plaza. A ruɗe ya shiga tambaya. Da ƙyar da su goshi ya gano wasu da suka iya shaida masa abin da ya faru. Cewar ai shekaru 12 kenan da sayar da filin. Masu gidan sun saye sun tashi sun koma wata unguwa. Sun sayi wani gida. Kuma babu wanda ya san inda suka koma. Asma'u ba taɓa ganin mahaifinta na kuka da idanunsa ba sai yau. Dan tsugunnawa ya shiga tsiyayar da hawaye. Tabbas ta damu matuƙa kuma tana matuƙar son ganin mahaifiyarta. Rashin ganinta a yau ya mata zafi, amma kasancewar dama can ba sabawa ta yi da ita ba. Sai ta iya daurewa ta da danne emotion ɗinta. Ta shiga lallashin mahaifinta. Kwanansu 7 a Agadas amma shiru, babu labarin Asba. Har wajen abokinsa ya je na Agadas, amma shi ma ya masa rantsuwa, bai san inda suke ba. Dan dakin kula sama yayi, sai da ya ga irin tashin hankalin da ya shiga tukun ya sauko. Shi ma ya shiga lallashinsa da kuma nuna masa kuskurensa na rashin bin sawun Asba tuntuni. A haka suka tattaro suka dawo Najeriya, gwiwa sake. Bayan kwana 5 da dawansa Alhaji Nuruddin ya zo har gidan yaya. Ya shaida mata yayi wa Asma'u miji, kuma bikin ba zai ɗauki lokaci ba. Dafiriya ya taƙi, don ta san in dai a cikin 'ya'yan abokansa ne to tabbas Asma'u gidan hutu za ta je, kuma hakan ba zai yiwu ba. Bayan su Bishair, Laurat da Kulsum suna gida, ba mashinshini. Sai dai Abba cikin dabara ya faɗa mata, ai direban wani kamfani ne. Jin haka yayi ta amince. Abin yayi wa Alhaji Nuruddin ciwo. Ganin mahaifiyarsa ba ta ƙaunar jin daɗi da kwanciyar hankalin 'yarsa. Ni kuwa har gida ya zo ya ɗauke ni, sai da ya min nasiha mai ratsa jiki da kuma nuna min uba yana da 'yancin zaɓa ya 'yarsa miji na gari. Sannan ya shaida min ya bayar da ni ga ɗan abokinsa. Shi ma kuma ya shaida min direban wani kamfani ne, kamar yadda ya faɗa yaya. Dukawa na yi tare da faɗin na gode Abu, kuma zan bi umarninka duk abin da ka ce in yi. Wallahi ko mahaukaci ka aura min zan zauna, ai kai uba ne a wajena, kuma ba za ka taɓa yin abin da zai cutar da ni ba. Alhaji Nuruddin yana jin haka daga bakin 'yarsa. Ya shiga share hawaye da gefen rigarsa yana faɗin, Allah ya miki albarka Asma'u. Allah ya bayyanar da mahaifiyarki a kurkusa. Insha Allah za ki yi albarka, kuma sai kin yi alfahari da mijin da na zaɓar miki. Allah ya sa ki gama da duniya lafiya. Da amin na amsa ina mai share hawayen da ya zubo min daga idanuwana. Tun daga ranar ban kuma zuwa school ba, don abuna ya ce tunda ina da ƙoƙari wa kawai zan zana in shiga jami'a. Kullum sai mun yi waya da su Aisha da Farida. Har sun gaji da tambaya na mai ya hana ni zuwa makaranta. An kawo sadaki na 30,000 kamar yadda yayi take shaida mu. Abbi ya faɗa mata. Su Bishair Laura sai dariya suke min. Wai zan auri driver. Kulsum ce kawai bata bi ta kaina ba, don har yanzu ba wani lafiya ta cika ba. Kullum a ɗaki take wuni. Sati 2 aka saka bikina. Wani lokacin ɓoyewa nake yi a ɗaki in yi kuka sosai. Irin ɗan gyare-gyaren nan na amarya babu mai yi min shi. To wa zai min tunda ba uwa gare ni ba. Kakata kuma bata ki in mata ba. Kuma har yau ina zuwa Waziri Coal Stock Company Limited. Tallar kunu. Yau ma kamar kullum naje. Bayan na gama sai da kunu kaf. Sai ga Lukman ya zo. Ni na ɗauka ma kuɗi zai bani dan ya ɗauki kunu gora 6. Amma sai ce mini Asma'u, ki bani dama in kai ki gida yau. Akwai wani magana mai muhimmanci da nake son yi da ke, idan ba za ki damu ba. Dan jin nayi sannan na ce ka yi haƙuri ba zan iya hawa motar ka ba. Idan aka ganni faɗa za a yi min, musamman ma a ganni da kai kuma bayan an riga an saka mini ranar aure. Yanzu haka ma saura kwana 10 bikina. Wani irin ja baya Lukman ya tare da faɗin what aure fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Fuck off. Ya ƙarasa magana yana mai riƙe ƙugu da hannu ɗaya. Ɗayan kuma ya riƙe kansa. Juyawa ya kalle ni kamar zai yi magana. Sai kuma ya juya da sauri. Ya bar wajen. Na riga na san me yake son ce min. Nan tuni na harbo jirginsa. Amma ban so ya saka rai da abin da ba samunsa zai yi ba. Shi yasa ne saurin tarar abin. Ajiyar zuciya na sauki tare da tattare komai na fitar da shi. Tare da taimakon mai gadin wajen. Sau 4 kawai na ƙara zuwa ma'aikatar. Tun daga ranar kuma ban sake zuwa ba. Sannan kuma ban ƙara ganin Lukman ba. Na dai ji ma'aikatar wajen suna faɗin. Wai mai ma'aikatan ne zai yi aure. Shi yasa ba a ganinsa. He's too busy. Dan ba ƙaramin so nake wa Samir ba. Amma da na san haramun ne zuwa gidan wani da wani a cikin zuciya. Sai na yi gaggawan ajiye hakan a gefe. Sai dai na ɓuya ɗaki na ci kuka sosai. Dan na ga alamar kwata-kwata ban zo duniya a sa'a ba. Ba soyayyar mahaifiya babu soyayyar miji.
don ko sau ɗaya ban taɓa ganin wanda aka ce min zan aura ya zo gidanmu da sunan nema na ba. Hakan ne ya nuna min cushe na aka yi masa. Ni matar shige ce kawai a wajensa. Yau dai saura kwana 3 biki, wannan karan har gida babanmu da izu ya yi kira na. Ya sha zagi a wajen yayi sosai har da ce masa ɗan karere mai gadi kawai. To masu saurare za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba domin jin yadda za ta kasance.